Assalamu alaikum al'ummar Borno. Salamu sadar da jami'ai da wakar mai girma jigon talakawa. Alhaji Muhammad Gwani yayi mun gani 1979 gwamna mai aiki domin ci gaban al'umma. Kuma dan takarar mu na gwamna a 2011 da yardar Allah. Tuntube mu ta lambar waya 0806 589 3 0. Ayi sauraro lafiya. Lambar namu yo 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 baba. Sallama lai farawa jihata kai makowa oyoyo barna gano war mu kasar shehu sakon ya kai makowa sai baba ka sada mu sana ise kumbaiti bisa ga tallafawa oyoyo kini ga mai sani ake limi kai jahili ka sai duyar gaba oyoyo baba Muhammad Gwani gwamnan Borno a Borno za mu zaba oyoyo Muhammad Gwani mai datta ku gwamnan da ba shi gaba sai baba ruwan dare zagaya duniya ne bai zo da hasada ba oyoyo zo ka kau da katon mugun nan baki ka to so ku babba oyoyo baba Muhammad Gwani gwamnan Borno tana hada da Borno gwamna yayi munga oyoyo Muhammad Gwani mai kishi ne yayi ayyukan ga sai baba Muhammad Gwani alheri ne Borno za mu zaba oyoyo mai dukuri mu goya mar baya Muhammad Gwani ya fita cewa oyoyo baba Muhammad Gwani gwamnan Borno so oyoyo baba gwani mu baba oyoyo kure ka cece mu a Borno mulki ake na zamba sai baba irin ka su suka fi bada cewa a gwamna kau da zamba oyoyo mai dukurin mu na goyon bayan ka baba gwani gwamna baba Muhammad Gwani gwamnan Borno jihar Borno ba zamba zai gina ba oyoyo masoyin talakawa mai kishi gwani muna maraba sai baba a Borno za shi bunkasa kasuwa noma gwani ba baba oyoyo gwamnan Muhammad Gwani ya ce zai kyauta bangaren ilimi baba Muhammad Gwani gwamnan Borno mai tausayi da niyyar yin gyara gwani muna biye ma sai baba mai kwarjini a gun jama'ar Borno gwani muna yaba ma oyoyo gwamna a Borno tu sau zan yi labin Muhammad Gwani muka sa a gaba Muhammad Gwani gwamnan Borno maka oyoyo mai jama'a ta Borno oyoyo yayi gwamnatin Yoba da Borno suna hada ku gano sai baba ya koyi ayyuka a jihar Borno gwamna Gwani muke so oyoyo kariyar mahasada ƴaƴan banza za mu kawar da mai mulkin zamba oyoyo baba Muhammad Gwani gwamnan Borno jama'ar Borno za mu zamci zaba oyoyo Muhammad
gwani gwarzo lallai mai halin ya bawa sai baba da kai mun gani kuma mun shaida kai mai famar da bani oyoyo kan halan masoyin mai duguri ya fito da alkairi baba Muhammad gwani kyan hali ko da lamuran ya bawa sai baba abinda al'umar barna suke so shi za ya zamge dawa domin mu kauda mulkin kan zamba yan wawa matutan talakawa Muhammad gwani gwamnan Barno yan Maiduguri jiranmu ya haɗe duk wannan ma hasadanmu kwatai muni babu abin taɓa sai baba wani gwamna baki mummuna shi ne ya zamki baba zo mu ɗora Muhammad magwani shi za ya zo da alheri baba dukkan talakawa gwani kwarai muke so jagoran da ke halin kishi jihar mu ne ta Barno sai baba muna ta maka fatan alkhairi al'umma ta Barno gaba gaba mun fi amince maka zama gwamna alheri baba cece ma Barno mulki ake na zamba sai baba irin kasu suka fi fada cewa a gwamna kauda zamba oyoyo Maiduguri muna goyon bayan ka baba gwani gwamna baba ilabun a Barna za mu zaba Muhammad gwani mai datta ku gwamna ba shi gaba sai baba ruwan dare fa zagaya duniya ne bai zo da hasada ba so ka kauda katon mugun nan baki ka doso ko baba Muhammad gwani gwamnan Barno kasa jakiyar halitta mulki tsakan ruwa mai alkhairi mu sha mu wanke fada sai baba Muhammad gwani mai datta ku akwai halin bajinta shi damuwarsa shi fa mazaɓinmu mu ci gaba fa shi gwamnan Barno Muhammad gwani gwamnan Barno ke ma hanya jirgi ko yayin kura ya tashi mai kyan adon zabuni mata ko adon su sai dale shi sai baba Muhammad gwani ban rena ma bangwanta ma ku bashi kadar kara bisa ko yi kowa ya hau ka dole zai koka baba Muhammad gwani gwamnan Barno tare shi fa dafta gwani jigonmu mai kyau da can hali mai kirki ne muƙaddami a gunmu sai baba
wucin fa goga gara duga daga goni jigon mu oyoyo daga kasa ta shuri mai cin sa ya kiyaye ya fadi baba tafiyar baya su gaji har su fadi oyoyo kashin gugun kashi ne mai girma goni jigon mutane sai baba kiwacin wuta tarko na igiya gwamna gwani hakan ne oyoyo gwamna gwani na kwarai lalle ne mukaddami da halin dattawa da aikin alheri a jihar Yabawa oyoyo tattagwani da aikin alheri Barno ya kyautatawa sai baba wanda gwani fajin karkan daki sai an yi za a huta oyoyo mure muna ta fatan alkhairi jigo na Barno tattagwani baba ya ta gida a dola a ishe ka oyoyo rana ka jama budin aiki da gulma ba ida ka sai baba batun hasada kalmar majiya ba zai zo ya taba ba oyoyo jigon jama'a mai alheri da ta gwamna gwani fa shi baba ya baba oyoyo lare sa daraja tafi ba guni ba mun ya baba sai baba gwamna mai makamar datta ku zumunci bai katse ba oyoyo ko yan hasada ta ji har Barno kun gagara gwani shi ne a gaba oyoyo Alhaji Sharif kare to mana sako ka baba sai baba Alhaji Sharif karo tannan mai famar ta bane oyoyo Sanata Umar kare to ku mai gidan ya baba ni baba kare to ha mai gidan mu ne shi oyoyo ko mama ajin mu na PDP mai halin ya baba sai baba shine ya samu rero a karnan Umar kare to baba oyoyo mai da guriba na fa gwamnan mu sai gwani muke so yau a gaba kare to ma yana fatafiyar nan oyoyo Haji Ali kam kare to ma yana fatafiyar ga sai baba da Alhaji Bagam Balawal shi ma yana fatafiyar ga oyoyo sai Alhaji Yari Malawal shi ma na sanyo shi alheri ya gaba saka shi yanzu oyoyo sun sako da halin dattawa masu martaban nan sai baba Ibrahim Bunu na kurai ne na sako shi baba oyoyo baba Ibrahim Bajanu ina yabon halinsa da godiwa sato mi yana fatafiyar mu oyoyo da bagar da mato shi timan nan Mustafa gwanin mu sai baba abba aji yayi cikin tafiyar na ya ba hadilai oyoyo tatta abba aji fa na kware yana ga tafiyar gaba yau baba oyoyo
Muhammad gani ba nan barno yayi wa gani tuntum ba yaya safa shuka alghairi babba injiniya Muhammad abagana yana ga tafiyar nan oyoyo alhaji ajiwa mal balawan yana fa tafiyar mu sai baba haji garba fa mai dugo abdullahi na ga tafiyar mu oyoyo haji maradura dan baiwa yana ga tafiyar gaba ba wasa oyoyo baba Muhammad gani ba nan barno yayi wa gani tuntum ba yaya safa shuka alghairi babba haji sanda kwanduga ya zo shi cikin tafiyar nan oyoyo mai halin gwarai haji modu gida yana fa tafiyar nan sai baba aliya haya sanda fa shi ma yana ga tafiyar mu oyoyo hajja aisha yan manguna ma a cikin tafiyar kairi babba oyoyo baba Muhammad gani ba nan barno yayi wa gani tuntum ba yaya safa shuka Alhaji Zara aji shi ma yana fa tafiyar mu oyoyo haji ya mati goni sister tana fa tafiyar ga sai baba hajjana na kulu a tafiyar baba tai gaza ba oyoyo haji ma ali idaji ma yana fa tafiyar bai fasa ba oyoyo baba Muhammad gani ba nan barno yayi wa gani tuntum ba yaya safa shuka Alhaji Muhammad ma cina ma muna yaban halilai oyoyo Alhaji goni tujjalin nan muna fazam ya ba mai sai baba haji baba ga na muna tebo halin ka mun ya baba oyoyo haji garba mun yi ma shi ma cikin tafiyar bai sari ba oyoyo baba Muhammad gani ba nan barno yayi wa gani tuntum ba shuka alghairi babba war gidan gwarai mai natta ku amina gwani ce oyoyo mun ya bada halin dattijuwa matar gwamna gwani ce sai baba injiniya Umar fa gwani da ne a wajen ji sosai oyoyo ba'i gwani shi ma da ne mai hali na alheri babba oyoyo baba Muhammad gwani ba nan barno baba goni na yabo halin ka na yaba oyoyo awalu gani kai ma lallai nayi ma yaba sai baba fatima tu goni mai tarbiya na fazan yaba oyoyo aisha tu goni har ke yau nayi gaisuwa ban dina ba oyoyo baba Muhammad gani ba nan barno yayi wa gani tuntum ba yaya safa shuka barna mun yi fatan alkhairi anan za mu tsayawa oyoyo kula ta yi mafatan alkhairi gwamna gwani ya bawa sai baba barna mun yi dace in ya zam gwamna dan ya bawa oyoyo gwamna gwani muna ma oyoyo muna ta fa ba oyoyo baba oyoyo baba Muhammad gwani ba nan barno yayi wa gani tuntum ba shuka alghairi babba namu yi oyoyo baba Muhammad gani wannan barno kai mun gani tun can baya ya saba shuka alheri babba namu yi oyoyo baba Muhammad gani wannan barno yayi mun gani tun can baya ya saba shuka alghairi babba namu yi oyoyo baba Muhammad gani wannan barno yayi mun gani tuntum ba yaya safa shuka alghairi babba